Assalamu alaikum. Wato shugaban ƙasar America Donald Trump ya yi ƙasa da kalamansa akan martani ko kuma mataki da zai ɗauka akan Najeriya bisa ga rahoton da ya samu na cewa ana wa Kiristoci kisan gilla, wato 'yan ta'adda suna wa Kiristoci kisan gilla, a inda ya samu wannan rahoton, a inda ya yi kirarin zai ɗau mataki akan Najeriya saboda wannan kisan gilla da ake wa Kiristoci, wanda 'yan ta'adda wanda ya ta bakinsa ya ce Islamic jihadis suna kashe Kiristoci, wanda ita gwamnatin Najeriya ba ta iya komai a kai ba. Saboda haka zai zo shi, idan gwamnatin Najeriya ba ta ɗauka mataki ba, zai zo ya ɗau mataki a kai, a inda abin ya jawo cece kuce, inda kowa yake tofa bakin albarkacin bakinsa, kuma mutane aka shiga wani yanayi na tension na wato me zai biyo baya, tunda ya ce zai. Na farko dai ta ranar Juma'a ita kasar America ta kakaba wa Najeriya wani abu da take cewa CPC, wato Country of Particular Concern, da duk kasar da Amerika ta kakaba wannan tana nufin kenan wannan kasar za ta sa mata ido na musamman bisa ga rahoton da take samu, wanda ke mun yi bidiyo akan wannan, idan muka ce akwai kasashe daban-daban wanda suke da wannan CPC, daga ciki har da Saudi Arabia da Rasha da China da sauransu, kasashen da wasu kungiyoyi suke kai rahoton cewa ana takura musu wajen wato freedom din yin addinin su ko kuma walwalan ibadan su da sauransu. Wanda ke aka sa wa Najeriya, kar ku manta mun yi bidiyo mun ce an taba sa wa Najeriya a 2020, wanda Joe Biden ya cire, yanzu kuma an kuma sa ma Najeriya bisa ga wannan rahoton da aka samu a ranar Juma'a kenan. Ranar Asabar sai abubuwa suka canza, inda wato abu ya rikice, inda shi Donald Trump ya ce ba da bayan wannan CPC din ma zai kawo wato martani na soja ko ta ƙasa ko ta sama a Najeriya don ya murkushe su waɗannan wanda suke wa Kiristoci wato kisan gila a Najeriya, inda wato abubuwa suka rikice, mutane suna ta wato maganganu na cewa Donald Trump zai kawo Najeriya, zai declare, zai mamaye Najeriya, zai invade Najeriya, zai zo kashe musulmi a Najeriya da sauransu, saboda wannan rahoton da ya samu, a inda daga baya mun yi bidiyo duka dai akai, kuma mun faɗi abin da CPC yake nufi, kuma mun faɗi duk ƙasar take under CPC ga abubuwa da ake yawanci takunkumi ake sa wannan ƙasa, a hana ta sai da man fetur, tana da man fetur a hana ta loan, tana neman loan a hana ta wani tallafi, tana neman tallafi da sauransu. Wanda ke daga baya a ranar Asabar din wato sai kuma abu ya canza salo, a inda ce zai amfani da karfin soja. A nan ne hankalin mutane ya tashi, saboda wato ana ganin kamar za a zo da wato jiragen yaki ko kuma za a zo sojoji a rika kashe mutane da sauransu, duk da su a rahoton da suka samu na cewa yan ta'adda ne ko kuma Islamic jihadi su ne suke basu kisan gila, ba wai musulman Najeriya ba. A inda to gaba ɗaya mutane aka rikice, aka ruɗe, aka fara tambayoyi, aka fara tunanin cewa Najeriya za ta shiga wani hali da sauransu, a inda kwatsam sai jiya sai shi Donald Trump da bakinsa sai sauko ƙasa da kalamansa akan Najeriya, a inda jiya yana ƙasar Florida, inda ya tafi hutu ba ƙasar Washington a nan babban birnin America a yau a jiya kenan ranar Sunday, a inda a Air Force One, wato wani jirgin na shugaban ƙasa, a inda da ya shiga ciki wato manema labarai su kai mai tambaya a ina aka kwana da kalaman da kai kace za ka ɗau matakin soja akan Najeriya saboda kisan gilla da ake wa Kiristoci, a inda ya ce bi wato watakila ya ɗau mataki. To a nan ne aka fahimci cewa ya sauko ƙasa da kalamansa, wannan bi a turanci watakila, maybe, wanda ke daga baya kaga ranar Juma'a CPC a gaba, ranar Asabar zan ɗau matakin soja, ranar Lahadi watakila ɗau matakin soja. So duk wanda ya san Donald Trump ya san shi da irin wannan wato rhetorics din, shi master ne na rhetorics. Duk wanda bai sani ba zai baka tsoro, zai ce kaza kuma ba lallai bane ya zo ya fitar da abin da ya faɗa, kuma duk da za su bincike kuma su ga wannan kalaman da yi bai dace ba, kuma wato wani abu ne wanda ke, tunda akwai su CIA, akwai su FBI, akwai sauran wato kungiyoyi wanda za su binciko su ga sahihin wato rahoton wannan abu, da kowa ya sani yan Najeriya ake kisan gilla, ba iya Kiristoci ba ko iya musulmai ko iya kowa ne yana fuskantar, especially arewacin Najeriya ana fuskantar barazana na yan bandit, ana fuskantar barazana na yan ta'adda, kowa duk inda ka je, a inda Kiristoci suka fi yawa irin su Benue, Plateau, sauransu. Saboda haka duk wanda ya san Trump ya san shi da irin wannan rhetorics din, yanzu zai maka barazanar abu amma ba lallai bane kuma next time za ka ga wato yana da wato ya faɗa abu ba lallai bane ya cika, ko kuma ya faɗa abu don ya bada tsoro. Masana Trump, masana maganganun Trump
sun yi wannan maganganun cewa Trump yana da wani salo na wato tona aya, ya tona aya ko kuma ya sa wa wani opponent ɗinsa wani tsoro haka, ba kuma lallai ba nan, wanda yake in kai mai tambayan wani lokaci ya nuna maka kamar ma bai taɓa faɗi ba, ko da wanda yake mun gani sosai ranar nan a inda ya fito ya ce zai mamaye Gaza, wanda yake daga baya ya zo kuma ya initiate wani peace process, aka zo aka samar da wannan ceasefire, wanda har ɗan jarida yake mai tambaya ina aka kwana a America za ta mamaye Gaza, ya ce ya ga maka America za ta mamaye Gaza, ya ce ai kai ka faɗa, ya ce au na faɗa ko. So yana da abubuwan wanda ke akwai jaridan Washington Post wanda ta yi documentary na akan wato kalaman Trump masu karo da juna guda 40,573 wanda yi tun daga tenuous ta farko zuwa tenuous ta biyu. A tenuous ta farko Washington Post ta yi documenting, ta fito da ƙididdige kalamomin Donald Trump masu kara da juna, kalamomin Donald Trump masu karo da juna, wato misleading statement, false or misleading statement na Trump guda a first tenure ɗinsa ya yi 30,573. A second tenure ɗinsa yanzu kwanan nan da ya shiga mulki ya yi kusan 10,000 da wani abu, da yan kaɗa zai baka 40,570 misleading false statement na Donald Trump. Misleading, kamar yadda muka ce masana speeches ɗinsa sun faɗa sun ce yana yin haka ne don ya tona a, yana yin haka don ya sa tsoro a mutane, yana yin haka ne don siyasa da sauransu, wanda ke mun ga example ɗin a wurare daban-daban wanda ya maganganu kuma ya zo ya mai ara koma baya. So wannan maganganun da ya ajiya inda ya ce kuɗi watakila za mu kai wannan abin da ya ce, to tun anan ma ya ruguza wannan magana, kuma tun anan masana magana sun san kawai wannan maganan kawai kawai ya faɗi ta ne, ba wani abin da zai faru, wanda ke mutum da haka inda ya ce kulbi wato watakila, kunga ya faro da CPC ranar Juma'a, ya zo ranar Asabar ya magana zai kai attack na soja ko na sama ta ƙasa, ya zo Lahadi ya ce watakila. Mutum a nan masana 'yan jaridu duk duniya sun riga sun wannan analysis, 'yan jaridu na fashin baki sun riga sun wannan analysis. Trump yana da irin wannan kalawa idan da sauransu, wanda daga baya zai zo ma ya janye ko kuma wanda ke sarga ma sun fahimci gaskiya, kuma sun fahimci abubuwa da suke faruwa a Najeriya. Sannan wannan ba wrong step ya ɗauka na cewa ɗaukan bangaranci ko kuma cewa duk da dai mun san cewa su kristocin su suka kafara kai wannan rahoton, wanda ke musulmai su ma suna kai na a bidiyo na ce musulmai suna haɗa ƙungiya su kai rahoton su, ba wai kamar inda na ji Sheikh Nur Khalid wanda ke yayi wata magana wanda ke mai ɗaukar hankali shi ma, wanda ya ce to ba a nan su kristoci sun haɗa su, to su musulmai ya su ma ba za su haɗa kai ba su da su irin wannan rahoton ko a majalisar ɗinkin duniya ko a wata ƙasa. Ya ce to amma kun ina ta nan da ku da inda ma aka haɗa mu ce za mu je ƙasar Iran mu kai wannan rahoton, Iran ta kawo na ɗauki, to sai an zo ya mu ma sai an samu matsala, ce ai ƙasar 'yan shi'a ne da sauransu, wanda na yi rizinin da wannan magana da Sheikh Nur Khalid ya faɗa. Sannan kuma ɗauka za ce ai bari a kai ƙara wajen Saudi Arabia, su kuma can za ce ai ƙasar Sunni ne, a bari a kai ƙara Turkiya, a ƙasar Wahabi ƙasar Sunni, to duk mu ana iya samun wannan matsalar. Wayan malamu suna nan busy suna cacakan juna 'yan shi'a Sunni Wahabi da waye ba rawani kaza ne, tarbi kaza ne a iyayen maza Allah, babu hadisai babu, su kuma suna can sun haɗa kai sun je sun kai rahoto, mu kuma muna nan muna fama ana ta kashe mu saboda musulmai aka fi kashewa, to be frank, wanda ke su ma na san America sun san da haka, kuma wannan mi ana kuma bayan wannan a ciye nan aka yi, kuma za ku ce na gaya muku wannan kalman da ya duk wanda ya san Trump ya riga ya rusa wannan magana, ya faɗi ta kuma ya janye wannan magana. A wannan magana ya ce kulbi din nan an gama, ku je ku tambaya, ku je ku binciki tarihi ko kuma masana speeches din shi Donald Trump. To wannan magana kenan shi, na ga mutane hankalinsa ya tashi, kowa ya sa hankalinsa babu wani abu da zai faru. Wannan abu sun san gaskiya, kuma ga wasu irin su Matthew Hassan Kuka da Matthew Hassan Kuka sun fito sun faɗi gaskiya. Akwai irin su Daniel Bwala mai bawa shugaban ƙasar shawara a harkar abin nan media, ya fito ya faɗi babu genocide against the Christian, babu wani abu genocide against Nigerians sai ba against the Christian. Ana kashe kristocin sosai, ana kashe musulmai ma sosai, ma kuma akwai bangaren da aka fi kashe kristoci, akwai kuma bangaren da aka fi kashe musulmai, kamar su Zamfara Katsina an fi kashe musulmai su Sokoto su, amma irin su Plateau da Benue an fi kashe kuma, duk abubuwan da suke faruwa kenan wanda ke kamata a fahimta. Wannan magana ba this is just a fact.
samu da. Idan kana so ka yi maganin maƙiyinka ko ka hallaka shi ba zaginsa za ka yi ba, kar ma ka taɓa lafiyarsa, kawai ka zama mutum jajirtacce, ka zama mutumin da za a lissafa cikin waɗanda suka ci nasara a rayuwa. Ka sani, rayuwar nan taka ba taka kai kaɗai ba ce, kar kai wasa da ita, kar ka yadda kushe ko hasada ko ƙiyayyar wani mutum su kai ka ƙasa, domin idan ka faɗi akwai ‘yan uwanka ko iyayenka, akwai ‘ya'yanka ko masoyanka su ma duk sun faɗi. Babu wani mutum da Allah ya halitto shi domin ya zama ƙasƙantacce, babu wani mutum da Allah ya halitto shi domin ya zama koma baya. Ƙasƙanci da zama koma baya suna samun asali ne daga zukatanmu, sannan kuma daga inda muka yanke hukunci za mu zauna, sannan kuma daga mutanen da muka yanke hukunci mu zauna da su. Don haka ka kiyaye, duk wanda bai baka ci gaba a rayuwa, kar kai tarayya da shi, kar kai tarayya da shi. Duk gurin da ke hana ka cin nasara a rayuwa, ka guje shi, ka guje shi. Amma kafin kai wannan, sai ka fara yaƙar zuciyarka, sai ka ƙona duk wasu shimfiɗu na son rai da lalaci da ke cikinta. Wannan saƙon ka rubuta shi ka aje a wani guri da kullum za ka gan shi ka tuna shi domin kai aiki da shi. Na gode, daga masoyinka Sanusi.